darajar ka muke nema duk wani abu da zai kara martabar ka darajar ka muna kai kuma insha Allah ba za mu so abin da zai taba darajar ka ba duk abin da zai taba darajar ka to gaskiya za mu iya yakan sa a daidai bisa tsarin yadda ya kamata mu yi yakin ba ta da ta hanyar mara dacewa ba kamar yadda ka saurari wannan bayanin yadda ka ce muke tafiya to a haka muke tafiya da tsarin kuma a haka muke gudanar da shi bisa shawarwari da muke ba jama'a kuma ta yadda muke nuna jama'a zage-zage da wasu abubuwa na manyan kaniwa duk ba san shi muke ba kuma a tafiyar mu babu shi kuma dole sai mun tsaya mun fahimci ina muka dosa sannan kuma akwai sarkin daura sarkin daura na nan Kaduna shi ma ya shigo ciki kwanaki ya mana bayani ya mana magana kuma mun saurare shi kuma har ya nuna cewa yana son yayi magana da kai da yaddan akwai shawarwari da zai bada kuma mun ce masa insha Allah wata rana ana tare zai bada shawarwarin sa kuma muna tare da shi to amma network baya barin mu mai gida insha Allah ta asalin DM dina zan ƙara ma magana zan sauke ma message kuma duk abin da ake ciki na san cewa za mu ji daga gare ka insha